da aka naɗa su kuma ko a gina masa fada insha Allah. Sannan kuma kasancewa wasu daga cikin dagatai da aka naɗa yankunan su babu hanya ma da mota za ta akwai kuma bukata su kawo sako na gaggawa zuwa gun hakimi ko kuma hakimin su na bukatar su cikin gaggawa yana so ya bada wani sako na hukuma ba yadda za a yi da kasa su baka an su zo wannan ba don haka mai girma gwamnati a ce za maka dukkan su za a tsaya ba babu bayan da wannan domin kaucewa mutane irin wanda ba su san darajar masarauta ba a da karamar hukuma ita ce take ɗauka ta tsakura wa masarauta abin da ya tsawata wannan sanata bala abdulkadir muhammad wanda ya tashi a fada wanda aka same shi cikin fada ya ce sarki ma'aikaci ne ko jauru ma ma'aikaci ne gwamnati yake wakilci don haka yanzu an yi tsari daga majalisar dokoki ya zo majalisar rantarwa insha Allah daga sarki ta sama har zuwa ta sama ruwa zai rika samun albashi sarki ta yayi ko kowace wannan tsarin an yi shi ɗaya bayan ɗaya saboda akwai wasu da basu san darajar masarauta ba maimakon a ce sun zo sun rusa gyara ba a yi abin da ko wanda za a yi rusa a makaranta baya ga wannan albishir mai yawa da mai girma gwamna ya yi ke martaba a mai da wanda yawa ne a jawabin ka gama da komi wata sai wannan babbar annoba ce da ta zo mana yanzu a wannan kasar kusan dole ce da ake yi babu wanda ya yi da shi ga wanda ya shafi matsala manoma da doka ce ta gwamnati ba wanda yake da izinin sai da koda ta gobe sai da ba da kai da shi wani ya yi da a wannan gwamnati a yake akwai batun noma idan da yawan kowane da shi da za ka tsara nan mai yawa ko shi da shi ke kawo da kaka isa da hawa don haka duk wanda aka samu da wannan laifi mai martaba ba wai yawan da abubuwan da ba a hudu da shi sannan akwai wata matsala yanzu da ta ce ta noma ba ke ciki wannan doka ce ta federal government duk inda babban titi yake ba za ka yi noma da gani da sai mita ba doka ce ta federal government idan akwai tituna waɗanda ba babban highway ba mita ya danganta da martaba gwamna ya fita kuɗi an zagaya duka wannan jihar ta titi yake an yi alama wasu wuraren an sa tayu wasu wuraren an yi alamu da za su hana kuma an gudanar da shi ɗaya daga cikin amma abun da to yanzu haka sai dai ka je ka samu wani wuri an cikin alamun da aka sa an zo an yi noma har bakin titi wasu kuma za ka hangi taya tana can tsakiya an wuce ta an zo an kawo bakin titi akwai yankunan da za ka je ko wani da za ka bakin da za ka yi noman wani karshen wannan abu ne da mai girma gwamna yake cewa insha Allah gwamnatin sama za ta bar mulki ba sai an zo a yi warware wannan matsalar zai noma ya bar inda shakata su domin ba zai yi tirela tana bin kan titi shanu suna bin kan titi kuma wasu jihohi sun aiwatar da wannan dokar kuma tana aiki da bai ji haƙoƙi a bisa yadda mai girma gwamna ya ɗauki wato muhimmanci wannan kwanan da ya fi da kuɗi a cikin wannan ma'aikata domin haka an kafa kotu ta musamman mobile court
kotun tafi da gidanka za a rika tafiya da alkali yana tafiya kowace hanya in ya same ka a gona nan take za a dai da kai a yanke maka hukunci a cikin nan da za in ya kama a kai ka ɗauri ba a kai ya danganta ga alkali a matsayin ku na daga ce ya kamata ku ɗauki wannan da mahimmanci domin batun ba ni ne da ya ba a gwamnati hakkinka shi ne faɗa wa mai gona